yanzu kenan kai ma ba za ka je aikin ba saboda ban da lafiya? Ha ba dan Allah, kai hakuri mana saboda na samu sauki. Kwarai kuwa idan na fita ya zama ganganci. Na fita na bar matata ba lafiya kuma ita kadai. Ai na yi ganganci. Kin ga hakan ba zai yi ba. Idan muka yadda na je a duba ni ba, za su ɗauki kuɗi na a banza. To, na haƙura amma abin da nake so da ke shine ki shiga ki canza kayanki. Ki fito ina jiran ki sai mu tafi raka ki asibiti. To shikenan bari na. Babu damuwa inda yi jiki ba jiri, ma'aikaciya mai gurguwar. A matsayin ku na 'yan makarantar su hailas, ku gaya min da wasa da take mu'amala, da wa take tare, wa ya ganta a cikin ku. Hajiya, tabbas hasashen ta haka yake. A makaranta Sahila ba kowa bane take tarayya da shi ba ce Haidar. Kuma kowa riga ya sani. Tabbas ba ta da abokin mu'amala sai shi. Ko a aji suna tare ko a waje ma suna tare. Daga abokinka wannan abokin Sadiq Tilde ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi. Ina sanar muku da cewa wannan shahararren series ɗin na mai suna ma'aikaciya series za a dinga saka muku shi ranar Laraba a misalin karfe 8 na dare. Na gode daga naku wasu da halin ka ba zai sani guje ka ba, addu'a na san ba abin da bata bar shi ba, rai da zuciyata ba su san wani ka ba, ta ya ido zai rintsa bai ganka ba, na risina maka badanna ba, don wanda ya yi sama ka gyara hali, zan kyautata maka daɗaɗa, ko bai in yi maka bagajiya. Jarumi Mas'ud Rabi'u shi ma yana yi wa al'umma fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Ku kasance tare da shi domin nishaɗantar da ku da faɗakar da ku. Mai zanyi in saka farin ciki shine tunani na kasa ne, ina da kwanso nake amma kamar ma baka gani, na yi baka kulawa ballantana ma ka yabawa, gashi so ya zam jarrabawa gare ni ba damar na yi gujewa, da zuciya ɗaya nake ta san kakar da ka sanya ni na yi mara.